An munannaɗi kalamai na SSA on Public Communication na gwamna Muhammadu Inuwa Yahaya. Ali Ibrahim Baban Kaya ya shigo cikin shirin yana mai bayyana cewar gwamna Muhammadu Inuwa Yahaya yana ƙaunar al'ummar Gombawa kuma shi ma suna ƙaunansa. A don haka zai gama lafiya. Biliyar da wakin tofa yau da gobe 'yan gwagwarmaya ruwa ya da kiɗan zakara. Har kullum ina faɗa kuma ina ƙara faɗa da babban murya. Duk wani ɗan gwagwarmaya a jam'iyyar APC inda ya kai ɗan gwagwarmaya kuma yana gwagwarmaya kuma an sha gwagwarmayan da shi. Wallahi ba abin da zai ce wa gwamnatin nan sai dai ce alhamdulillah alhamdulillah. Saboda NPP, PDP, ABGA wata jam'iyya Labour Party duk sun fito suna maganar gwamnatinmu nan ta yi aiki kuma ta taimaki al'umman jihar Gombe. To amma dan adawa zai fito yayi sai kai kuma dan koyi ishin wani uban gidanka ka fito ka ce a kai ba a maka ba. Yan gwagwarmayar na fanka duba duk manyan gidaje ne da su. Kuma ina kan bakata ba wannan magana ne har yanzu ba har da wuce layin ba. An wuce layin amma akwai hira da na ji wani yana cewa ba a taimaki yan gwagwarmaya ba a wannan gidan. Kaga dole in ƙara yin magana. Taimako kan an taimaka. Kuma wannan gwamnati ko kai ne hasidin iza hasada ka san ta yi aiki. Biliyara da wakin toba jiya na fito daga tsohuwar kasuwa na wuce a nayinawa na tsaya ina kallon wannan ɗaura kwarin wani mahaukacin kwari in ka duba duk gidajen talakawa ne a wajen nan wanda mai girma gwamna sai dai mu ce alhamdulillah duk abin da zai shafi talaka ko zai cutar da talaka yana kokari ya kare rayuwar talaka yana aiki ne mahadika ture yana aiki ne wanda tattaba kunnan mu ma za su amfana biliyara da wakin tofa sai dai mu ce alhamdulillah yanzu misali baban kaya abin da ya kamata ku mai da hankali a kai shi tunda misali an ce an to gangara ya kamata ku mai da hankali kan wani abu wanda watakila zai cire gillin da ke cikin zukatar wasu daga cikin al'ummar jihar Gombe da suke kallon cewa kamar a wannan mulki ana musu ba daidai ba. Biliyara da wakin tofa ba wanda ya isa ya fito ya ce mulki ba a masa ba daidai ba kuma ka riga ka sani dan adam fa ba mai iya masa sai Allah. Mu inda muka gode wa Allah wallahi wanda baka zata zai bi mai girma gwamna ba ma yana maganar akan gwamna yayi to sai dai mu ce alhamdulillah gwamnoni da yawa wasu sun kare da jifan shedan amma wallahi yanzu haka mai girma gwamna mutane da yawa suna da ana ƙara shekaru da an ƙara masa shekaru. Yanzu da ake jin wannan kalma bakin baban kaya saboda babu wanda aka je na cewa bakin tofa a mutane duk suna ji ina mutane masu ƙarya ina wanda ake ba su zo su yi ƙarya su yi ihu su faɗa ina masu ƙaryar Matawalle ina masu ƙaryar Bauchi ina masu ƙaryar Kano ina masu ƙaryar Kaduna duk shiru kake ji shaho ya ci shirwa kowanne an masa yayyafin ruwa babu wanda bai gani a ƙasa ba yanzu a ƙarshe kan baka ji yaya na Allah masa albarka shi ai kullum in gaskiya ta zo tsage ta yake yi magana akai ya fito ya yi magana nan ya zo yana godiya wa mai girma gwamna to dan PDP zai fito ya yi godiya kan mene ya rage maka kai dan jam'iyyar APC da hasadar ka ba za ta bar zuciyarka ba a taɓa yin gwamnati da aka taimaki mutane yan siyasa irin wannan gwamnati mai albarka ta Alhaji Muhammadu Inuwa aka taimaki su ban kaya ya yara da wakin tofa ni na yadda taimako kan an taimake ni kuma na gode wa Allah sannan kuma ba a taɓa gwamnatin da ta empowerment ta ba mutane abin hawa ta empowerment na kuɗi ta empowerment na kiwo ba a taɓa yin gwamnati da ta zo ta ba wa mutane jari saboda kasuwanci ba a taɓa yin gwamnati wanda ta zo ta biya fansho kai tsaye take biya wanda na baya ma ta fara da na wata gwamnatin ma ta zo ta ɗora ta biya mutane ba a taɓa yi ba sai gwamnatin Alhaji Muhammadu Inuwa ya dan majan Gombe na farko to me muke nema ne wannan bawan Allah Alhaji Muhammadu Inuwa ya dan majan Gombe na farko sai dai mu ce Allah ya ƙara maka lafiya ya ƙara maka nisan kwana yanzu ihun da mutane suke ta yi a game house din nan ba fa gidan gado bane ya gina ta domin ci gaban jihar Gombe da in ka duba gidan nan fa gaba ɗayansa in ka ga katangar yadda take kaya amma wannan gwamnati mai albarka ya zo ya gyara gidajen masarautunmu ba a bar su a baya ba wanda suke ƙauyuka ma duk an gyara wani in ka ga gidansa wallahi ba za ka kwana ba biliyar da rakin ba an taimaki al'umman jihar Gombe sai dai mu ce alhamdulillah to a ƙarshe daga ƙarshe biliyar da rakin ba ina kira ga 'yan gwagwarmaya wanda fa bai iya alwala ba ko in ce bai yi taimama ba kar ya ce zai ja sallah. Ali Ibrahim Baban Kaya SSA on Public Communication na gwamna Muhammadu Inuwa Yahaya.